Assalamu alaikum. Ana wata ga wata. A inda yayin da Hamis Breka yana bakin aiki. Aka kawo mai mummunan labari na cewa dangin matar da zai aura sun fasa bashi auren yarsu a bisa wani kwakwaran dalili nasu. To, a yayin da wakar da zai buga ta tsaya cak ya kasa koma a cikin wannan studio din. To, in wannan ce farkon shigo ka tara din nan ka danna wa subscribe sannan ka danna wani alamar ƙararrawar sanarwa. Assalamu alaikum. Ana wata ga wata. A inda yayin da Hamis Breka yana bakin aiki. Aka kawo mai mummunan labari na cewa dangin matar da zai aura sun fasa bashi auren yarsu a bisa wani kwakwaran dalili nasu. To, a yayin da wakar da zai buga ta tsaya cak ya kasa koma a cikin wannan studio din. To, in wannan ce farkon shigo ka tara din nan ka danna wa subscribe sannan ka danna wani alamar ƙararrawar sanarwa. Assalamu alaikum jama'a. A yau ne za ku ji cewa wannan shahararren jarumin wato Lilin Baba wanda ya auri Ummi Rahab a inda ya sake ta bisa wani dalili nashi. Sai ku biyo mu ta wannan channel din domin sanin menene wannan kwakwaran dalili. Wannan ce farkon shigo ka wannan channel din ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa da zarar mun dora. Ɗan Arewa TV. Assalamu alaikum jama'a. A yau ne za ku ji cewa wannan shahararren jarumin wato Lilin Baba wanda ya auri Ummi Rahab a inda ya sake ta bisa wani dalili nashi. Sai ku biyo mu ta wannan channel din domin sanin menene wannan kwakwaran dalili. Wannan ce farkon shigo ka wannan channel din ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa da zarar mun dora.